za mu gayyaci Malam Habibu dan Lukutu. Sau ɗaya zan faɗa yau. Sarkin newa ka ɗana. Amma shi kafida ne mana ba. Waka ce na rubutawa ƙasar Najeriya duk da cewar za a ji na yi amfani da yake akwai masana adabi sosai a nan wajen da muka san malam Kone ba kai tsaye ta na ɗauka ba ba ƙasar na yi wa waƙar ba kai tsaye mace na ɗauka a matsayin ƙasar kada ta zama an samu saɓanin fahimta Nigeria rabbi Allah ga uwata ga ciki kuma babu gata ba mijin kirki a gunta ga talauci ya yi kanta ta yi auren an sake ta ga mijin ya kassara ta zawarawan sun yi keta don rashin kyawun halaye duk abin da ta je ta tara su suke mata ƴar dabara wupsu ɗauke don gadara sai su bar ta turus da yara can su je hotel su tara a shararai su yi ta mora har dare tsabar fitsara za su dawo suna ta maye wato kamar yadda na ce idan muka dubi ita kanta ƙasar gaba ɗayanta za mu ga yadda aka bawa a 'yan zaruruga aka ɗora ta akan keken ɓera gaba ɗayanta to shi yasa na ɗauki wannan salam na yi amfani da shi da farko na ce rabbi Allah ga uwata ina nufin ita Najeriya domin kusan gaba ɗaya ita ce mahaifiyar mutum da a cikinta muke a rayuwa kuma duk ƙasa kowa yana ɗaukar ta ne a matsayin ita ce a uwarsa ba yana nufin mahaifiya ba ta fi shi a wani harshe ne ake amfani da shi don nuna kusanci da ita na ce ga ciki kuma babu gata idan muka dubi kamar ɗalibai da muke da su a ƙasar nan matasa da suka kusan idan muka ɗauki rai ɗin za mu iya cewa kamar nema suke su yi mata yawa suna neman su gaza tana neman ta gaza da yawansu duk da cewar ga su ta tara su yawan nasu da ya kasance kuma ta rasa yadda za ta yi da su har yanzu ba ta ƙyanƙyashe su ba shi yasa na kira ta da cewar ga ciki kuma babu gata ma'ana ga turus matasa amma kuma babu gatan yadda za ta sarrafa su na ce ba mijin kirki a gunta in muka ɗauki gaba ɗaya shugabannin nan da aka yi tun daga farkonsu tun daga naci to sai da aka yi mai shari sana ya kuyi in muka ɗauke su gaskiya ba mu ɗauki tsintarsu zami daga cikin waɗanda suka kasance a mutanen da suka yi wani abin a zo a gari ɗan addu'a dai kake nufi na ce ga talauci ya yi kanta wato wannan ba ma buƙatar mu tsaya sharhi akan wannan saboda to an ce babu lokaci na ce ga mijin ya kassara ta duk wanda ya hau daga cikin su shugabannin za ku ga sai ku ji ana cewa ma gara ma da wanda ya sauka yawa na ce zawarawan sun yi keta wato waɗanda suka bar ta zawarawan da ta saki a baya sun gina wani tuggo a baya suka bar mu gashi nan mu sun yi mata cikin sun bar mu da ƙanƙasar ƴaƴa na ce don rashin kyawun halaye saboda rashin kyawun halayensu ce duk abinda ta je ta tara sai suke mata ƴar dabara wato duk abinda ta tara za ku ga kusan yadda ake yi wa wannan account na ƙasar nan yadda ake yi wa tattalin arziki ƙasar nan fyaɗe
kowa ya san cewa gaskiya ana jin jiki sosai yadda wani ya tara wani ya zo ya cinye wani ya tara haka kusan suke ta yi mana mulkin na ce whoops dauke dan gadara wato mutum ya san ya fi karfin hukunci tunda ana tunanin wato in ka ci ma ka san ka ci banza ba mai iya daure ka so da ka fi karfin kasar gaba ɗayan ta kusan ya ce whoops sai su dauke saboda gadara sai su bar ta turis da yara ga shi nan muna cikin ta duk sun ban mu ga manan matasa babu wani aikin yi kwarai da zaka dauki matashi ka ce a yara sai dai dai ku daga ci to mun gode Allah yawa can su je hotel su tara wato can hotel suke zuwa su je su tare abinda suka yi a dauka ko suka samu daga jikin gwamnati har a shararai su ta mora wannan dai ba a buƙatar ƙarin bayani saboda ina ta na dan kwanakin nan baya ma an kama wani a sanata an ci a can America ko a to wannan bara a kulle nan fannin kada a turo jirgi a yi saboda editor na ce har dare tsabar fitsara za su dawo suna ta maye wato sai bayan sun gama mulkinsu sun cinye abin da suka ci kuma sai su dawo su dame mu da dadin baki shine magana da nake cewa sai su dawo kuma suna ta maye ma'ana su zo su ishe mu da dadin baki su ta buga littattafai suna sawa ana rubuta musu autobiography da sauransu wai a matsayin su wai su ma sun zama su jarumai wannan shine karshen abin da na rubuta malam Habib muna godiya